ko kaɗan. Menene gaskiya cewa Zinatu ko da ta aure shi tana da wani mishin na Shi'a har cewa ta taɓa zuwa Iran, haka ne? Gaskiya ne, lokacin da Zakzaky yana kurkuku, lokacin yana Enugu, sun je Iran a su biyu suka yi wajen wata 6. Ita da ba sai na faɗi sunanta ba, amma dai ɗaya daga cikin yar uwa, ita ma wadda take yanzu har yanzu tana nan, mijinta Allah ya masa rasuwa. Amma tana Shi'ar ita ma? Ita ba ta Shi'ar. Shi yasa ba za ka faɗi sunanta ba. Shi yasa ba zan faɗi sunanta ba. Sun je kada wani ya ce ko matar ka ce. Ba matata ba ce. Ka ce mijinta ma ya rasu. Sun je Iran. Sun je Iran. Semina ko? Suka yi wani course ne, wani training ne suka yi. Na jin wata 3 zuwa 6 suka yi. A lokacin nan bayan sun dawo sun zo da waɗansu fikirori. Suka ce ai in dai ana so a kawo canji ga wannan movement din, dole sai an ɗauki abubuwa muhimmi daga ciki, sai an farlanta bayar da humus. To shi ta fara shigowa da yake. Sai an farlanta bayar da humus. In mutum ya samu kuɗi a cikin dukiyarsa sai ya ba da humus 20%, kashi 20 cikin 100 abin da ya samu. A lokacin da suka kawo wannan idiyar, ba na manta mun zauna tare da su a gidan marigayi Alhaji Hussein Falaki, Allah ya ji kansa, Allah ya saka kabarinsa. Suka zo da wannan fikirar da ni da su biyu da Alhaji Hussein, shine kamar umpire da suka kawo. na ce musu wannan abin da kuke nema ku yi ba addini ba ne. Humus ana bayar da shi ne wajen ganimar yaki. Na kawo musu ayin suratul ga lokacin kila kai baka ma san cewa aqidar Shi'a, ban san aqidar Shi'a akwai wannan humus din ba. Kare da gaske. Zakka ka sani ta musulmi. Abin da sani zakka ce ta musulmi. Shi ko humus in an samu ganimar yaki, saboda haka ku ce za ku kawo wani abu humus ku farlanta ma mutane, wannan ba addini bane. To a lokacin nan, tun a lokacin nan muka so ma. Kuma a tafiyar akwai masu arzikin da za su bada humusi ne har yayi wani tasiri? Ai ba wani, ai so ake a farlanta ma mutane, cewa mutane su tashi su je su aiki don su kawo economic abin ne. Kuma in ka kula, ɗaya daga cikin abubuwan da suke yi din na economic empowerment, abin da suke farlanta wa mabiyan su kenan suke yi, da haka din suke yi, ɗaya daga cikin abubuwan yanzu da suke yi. To saboda haka a lokacin nan ita Zinatu din ta samu exposure da Shi'a tun kafin Zakzaky ya samu wannan exposure. Wannan tabbas. Saboda haka da ya aure ta